a gama lafiya. Allah ya fishe ki fari ya banya da hayaki da ci a tuwo da sha a koko da wanka a cikin kwatarniyata ni dabo da ci da sha magani da ainihin lofe sai dai wani karɓa a gurinka wanka a kwatarniyar sarki sai kai sati insha Allah ba dai mutum ba sai dai Allah godiya yake da abu ta shaki godiya mai yawa